Sabon sirrin kimiyya da fasaha na Android. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka wato AmkimeeyaTv. Idan wannan shine farkon ka ga wannan channel mai albarka, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta ne za ka sanar da kai sabon shirye-shirye na da na dora. Kamar yadda kuka title wannan bidiyo, mun kawo muku sirri na Android wanda ba kowa ne san da shi ba, ko kuma ce sun san da shi amma sun riga da sun manta. Za mu musu tuni akan yadda za su yi wannan sirri. Sirrin shine kai tsaye, bari mu shiga gundarin bidiyon. Abinda za ka yi shine a duk lokacin da misali mutum ya bude data za ka samu sako suna shigo masa bakatatan wanda ba lalle ne a ce ransa ya so wannan sakon su dinga shigowa ba, ko especially daga bangaren wasu za ka ga sako ne wanda zai dinga tsoma kai tsaye wanda ba dole ne a ce wannan sakon ka da bukatar sa ba. To yan nuna maka yadda za ka yi da zuwan sako a wasu ɗinka, ko ma nawa ne sakon ba zai samu damar shigowa ba, sannan kuma ba zai takura maka ba. Okay, kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon. Da farko za ka zo ka ja labulan wayarka, misali ka ja shi daga sama kamar haka. Za ka gun da aka rubuta do not disturb, sai ka danna gunan da aka rubuta do not disturb, sai ka kunna shi kamar haka. Da zarar ka kunna shi kamar haka, duk wani sako da zai shigo ma ta wasu, wannan not disturb din ba zai bashi damar alamar da zaka wannan sakon zai shigo ma kai cikin wayarka ba. Sannan sirrin nan a inda zai ƙara taimaka ga bangaren wanda suke YouTube, misali wanda suke yin screen record, misali kamar za su yi tutorial akan bidiyo. Za ka ga wani lokacin mutum yana tutorial amma za ka ga sakonni suna shigowa daga cikin WhatsApp, dole sai yana ture su. To idan ya kunna wannan do not disturb din, zai ƙara bashi damar da misali duk wani sako da zai zo ma daga WhatsApp ba zai zo ma kai tsaye cikin wayarka ba, domin ka riga da ka dakatar da shi. Sannan kuma idan za ka yi uploading din bidiyo, ko za ka rubutu, ko za ka mene, datar ka za ta yi amfani, ko especially kamar haka yadda zan kwatanta mana magani. Kamar misali yanzu idan ka shiga cikin WhatsApp kana so misali ka tura sako, duk sakon da zaka tura zai tafi, amma kuma kai duk sakon da aka turo maka ba zai samu damar shigowa, balle yana shigo maka notification yana damun ka. Kamar haka ga hinan misali yanzu idan na tura wannan sakon, za ku ga cewa gashi nan sakon ya tafi, amma kuma ni ko da an turo min sakon ba zai na zuwa min notification yana damuna ba. Duka nan na samu karshen wannan bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking, ko wani subscribe din channel na, sai ku danna mana alamar subscribe domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode da zuwan sashen AmkimeeyaTV, sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba.